wataran sai labari. Mai nema, mai nema, yana tare da samu. Kai haƙuri, wataran sai labari. Mai nema, mai nema, mai nema, kana tare da samu. Mai nema, yana tare da samu. Kai haƙuri, wataran sai labari. Mai nema, yana tare da samu. Kai haƙuri, wataran sai labari. Mai nema, mai nema, mai nema, kana tare da samu. Ni ba zan yaudara ba, ko in ci amana in nayi Allah ba zai kyale ba. Mai nema, yana tare da samu. Mai nema, yana tare da samu. Kai haƙuri, wataran sai labari. Mai nema, yana tare da samu. Kai haƙuri. Amma alaikum salam. Jadu. Baba Hajiya. A wannan yi wa kai ai da shi da ita duk ɗaya ne. Babu komai Hajiya. Hajiya kenan. Kada wannan ya dame ki komai da kike gani muƙaddari ne daga Allah. To shi kenan Hajiya. Amin ya Allah. Amin na godiya. To shi kenan a gaishe su. Assalamu alaikum. Amma alaikum. Sanda dawowa. Shagwaɓaɓɓiyar mamanta. In dawo? Sannu. Momi na gaji ga zafin rana kuma dadi bai zo ya ɗauke ni ba. Kin ki haƙuri ki masa uzuri. An zo an kira shi ne urgent daga ofis wai ya je maza shi ne ya tafi mantawa ya yi. To amma Momi me yasa ba ku kira ni kun faɗa min ba? Kin ya haƙuri ki mana afuwa. Duk wallahi ni kaina na sha'afa. Ba shi ba biyan ma. Yar gidan dadi. Ki shiga daga ciki. Ki watsa ruwa, ki cire kayan da ke jikinki, ki watsa ruwa. Abinci na nan na dafa miki abincin nan da kika fi so. Shi yau na dafa. Momi kar ki ce abincin da na fi so shi kika dafa. Ai shi na fi so tun da na san kin fi son wani abinci shi na dafa miki. Bari in je in yi wanka. To shi kenan shagwaɓaɓɓiyar mamanta. Wannan toron da ta yi aure kuma ya zaki. Shagwaɓaɓɓiya kawai. Mai nema, mai nema, mai nema, yana tare da samu. Kai haƙuri, wataran sai labari. Mai nema, mai nema, mai nema, kana tare da samu.
An ga daman tashi kenan. An tashi lafiya? Sai ka sa sarkin bacci. Saboda Allah a ce tun wayewar garin Allah sai yanzu ka tashi. Ana tashi karfe 7-8. Kai wa'insu ma fatan 6. Kai wani ma tun daga asalatu ma ya riga bar gado. Amma kai banda kai, ka yunkuri ma ka tashi karfe 7 zuwa 8 din ma ya gagara. Ya zama fa dole fa ka sake lissafi shalele. Rayuwar na fa gaba take ba baya ba. Ma ya haƙuri. Ni kana wallahi wannan zamban matan da nake da kyau. To ai kai ya dace kai kanka karanta da su. Saboda ka san nan gaba aure za ka yi, kuma ka san ba a taɓa ɗaukan ɗaya a ba mara sana'a aure. Umma kin ga in Allah ya dama mana ta kai ga insha Allah. To dai Allah ya tabbatar. Yanzu dai na ajiye maka kayan shayin ka na gama haɗa maka ka je ciki ka je ka ci. To. Da fatan da an shiga dai ba baccin za a je a sake ba. Insha Allah. To dai ya kamata. Allah ya yarda. Mai nema, yana tare da samu. Kai haƙuri, wata ran sai labari. Mai nema, yana tare. Kai, wannan zumuɗin naki ya yi yawa. Duk da baka san da nake ji a cikin zuciyata bane da ka sani da ba za ka furta wannan kalmar ba. Ai ko zan so sanin yadda kike ji a cikin zuciyarki domin na san girman matsayin da nake da shi a rayuwarki. Kai da gishirin kai ruwa ne ga sabuwar bishiyar da aka dasa. Ya za ka kwatanta uwar da ɗanta ya ɓata tsawon shekaru da kwanaki sannan Allah ya bayyana shi. Wow, za ta ji tamkar duk duniya babu wanda ya kai da farin ciki da shi. To haka nake ji a raina. To gaskiya kin ci gari. Wannan ai zancen banza ne. Ɗan ƙaramin aiki kwana da kwanaki ka kasa taɓuka komai kamar ba namiji ba. Wallahi ka cuci maza. Kai yanzu baka ji kunya abin da kake furtawa ba? Kana namiji? Har akwai ɗa namijin da zai ma kurjini da za ka kasa tunkararsa da magana ta fatar baki? Sai ka ce ba namiji ba? Da dukkan alamu baka shirya rayuwa da najuwa ba. Na samu ki aikata. Kowa sani babu wacce ta sani rayuwa. A hakan? Mai nema, yana tare da samu. Kai haƙuri. To, da zarar mun gama zan dawo. To shikenan Allah ya tsare. Amin. Sai na dawo. Yawwa, bismillah. Wato magana ta gaskiya na yi dace masa. Dan Allah ka raka yi nisa. Waye ya isa ya nisa da ke? Ai wallahi ko a mafarki ba zan taɓa iya rayuwa babu. Saboda tare aka haife ku da ita? A iya tunanina ka yi yadda za ka yi, ka ƙarar da basirarka wurin yadda za ka mallaki najuwa, amma hakan ka bai cimma ruwa ba. Haidar, wani irin dabara kake da ita ganin ka samu soyayyar najuwa ba tare da ka haɗa da ni ba? Ni like ai ba a sanin mace sai ni a Kuma duk girman gona tana da kunyar ƙarshe ba?
cika alƙawarin ki. Tabbas ni ma zan cika alƙawarin. Na dawo daga rakiyar domin na gano kai ba wanda za a yi kasuwanci da shi bane. Ba za su taɓa yin tasiri a kan Dole sai na yi rayuwa da al'adu ko da aljanu ne suka aure shi. Mai nema yana tare da samu. Kai haƙuri, wata ran sai labari. Mai nema yana tare da samu.